idan ya sauka shekaru nawa zai yi. Akwai ruwayan hadisi da suka nuna cewa annabi Isa idan ya sauka zai shekaru 7 ne. A wannan shekaru 7 da zai a zamanin sa ba za a samu gaba tsakanin mutum biyu ba a duniyar nan. Sannan ubangiji subhanahu wa ta'ala ya aiko da wata iska wanda za ta taho babu wani rai na mummuni sai an ɗauki sai wannan iska ta tafi da ransa. Shi ma annabi Isa a lokacin da tsawon shekaru 7. Amma za ka samu wata riwaya kuma ita ma tabbatacciya tana cikin musnad na Imam Ahmad wanda yake nuna cewa zai yi shekaru 40 tun bai tawaffa sannan a karɓi ransa wa yusalli alaihi muslimun su masa sallah. Ko kowane hadisi da ta ce wanda ya ce shekara 7 wanda ya ce 40. To sai malamai suke cewa hadisin da yake magana shekara 40 yana haɗa shekarun da ya kafin ɗauke shi da 7 ɗin da zai bayan dawo da kafin ɗauke shi shekara 33 Allah ya ɗauke shi idan ya dawo kuma zai yi 7 don kada nan kenan 40. Shi ko wancan hadisi da yake 7 yana ba da labarin shekarun da zai kawo bayan saukar sa bai magana kan wanda ya ba kafin ɗauke. Saboda haka bashin karo da juna tsakanin wannan kaɗan ce nan daga cikin al'amuran da suka zafi annabi Isa kawai dangantakar magana ta kawo, amma in ba haka ba a shiratu sa'a suna bukatar lacca ba lacca ɗin ma laccoci da za a bayyana mutane su da hadisai tabbatattu a kai. Duk waɗannan hadisai na nuna sulan ingantattu a yi magana a kai wanda yake za'ifi a yi magana a kan tabbatar kuma a tabbatar da shi.